Waɗannan da kuke gani su ne kayayyakin sojoji, ma'ana kakin sojojin Najeriya da aka kama su tare da waɗannan miyagun ƙwayayyakin kamar yadda kuke gani da suka tasamma kuɗi sama da naira biliyan 13 a Najeriya. An kama su ne a daidai lokacin da ya rage kwanaki a gudanar da babban zaben shugabancin Najeriya a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wannan kayan da kuke gani a saman kaina su ne kayayyakin da jami'an kwastam suka kama a jihar Legas a ranar Talata, wanda suka hada da kwayoyi da kuma kakin sojoji a filin tashi da saukar jirage na Murtala Muhamd da ke a jihar Legas. Kayan wanda suka kai adadin katan 162 sun hada da package 92,387 da kuma sachets 929,970 da kuma tablet miliyan 9,299,700 na tramadol da sauran kayayyakin kwaya. Wanda controller wannan yanki Sambo ɗan Galadima ya tabbatar wa manema labarai cewa kayan an kama su ne bayan da aka taso da su daga ƙasar India da kuma ƙasar Pakistan, wanda aka biyo da su ta birnin Addis Ababa da ke ƙasar Habasha wato Ethiopia, wanda aka ƙaraso da su jihar Legas. Inda ya ƙara da cewar ƙimar kuɗin ta kai naira biliyan 13 da miliyan 800, wanda ya tabbatarwa da manema labarai cewar wanda ake zargi da safarar wannan kaya wato Samson Olayiwan an kama shi kuma yana hannu, inda suka tarkata kayayyakin suka mika ga hukuma mai yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA. Wannan yana zuwa ne daidai lokacin da ya rage kwanaki 37 a gudanar da babban zaben Najeriya a faɗin ƙasa baki ɗaya.